فضلناكم على العالمين موسى الله من فيفي تاكو ميمكو بيوا أكن دوكن تالكي نزاب نوكو باكي ديا أما يهودا وهر إلى يومنا هذا سندوكي وانغا آية سنغتي ووضن أفضلية نم ياك مات يأي أيكي حدو رانتاشن كياما ونوكو ببنكو سكوريني كذا كذا يهودا وصنا فابا دنيا نزاسي دنيا سملكيتا دنيا نزاسي فا دنيا سملكيتا يظن فا أقوي كتاجي الدنيا ديكي نويون كتاجين سنفدولا نويي amma wanda bai sani ba da za tambaye ka a baka dola a baka 100 dola ko a baka 100 pound yace oh a bani 100 dola bai san kaman pound yafi dola nauyi ba da za tambaye shi a baka 100 euro ko a baka 100 dola yace a bashi 100 dola duka kokari ne na yahudawa da suka yi a duniya duk abin da suke da shi duka yafi kowa kyau kuma yahudawa sun yi kokari saboda su tabbatar ma matsayin su a duniya su yi kokari sun maintain wannan fa wannan sun kapta economy duniya duka yana hannun su economy duniya hannun su yake defense duniya hannun su yake politics duniya hannun su yake kai duk abin da ake bukata na duniya a yau yana hannun yahudawa ne hannun yahudawa yake in ma za ka zo ka sai kayan yaki su za su aje maka sharati yau kasashen larabawan gafa ba kasan larabawa da ba su da ba su mallakan makamai na zamani sosai amma akwai sharati akai makamin da za su sayar a ba misali kaman kasan saudiya sharatin su ne beyuwa ku yi istimalin wannan makamin ku use wannan makamin na against Israel wannan sharati ko aka aje maka Kuwait wannan sharati aka ba Imarat wannan sharati aka ba Qatar wannan sharati aka ba Sultanatu Amman wannan sharati aka ba Larabawa duk baki daya sai dai ya doki makaman ya kashe yan uwayen sa Larabawa musulmai amma mutumin Israel rinde wasayen su makamin na against any Israelis ya take dokan duniya ya da kuma ya sa yi wannan kana mallakan kudin ka fa amma zaka yi transaction kudin when transfer sai ya bi bankin yahudawa yahudawa sun yi kokari sun mallaki wannan abin duka baki daya me yasa don wai sun ce namu abnaullahi wa ahibbahu mu ne diyan ubangijin Allah mu ne diyan Allah mu kuma ne masoya a wurin Allah mu ne fiyayyun al'umma da Allah ya fi son mu da kowa bayan mu kowa suna kiran shi wai juwai ma'anan juwai bi ma'ana khindi in mutum ya kwantar da hankali ka samu the protocol of the Leonard Zion wanda maganar da duka ka gan shi a ciki yahudawa sun planning duniya sun ajiye sun calculation duniya sun ajiye daga lokaci kaza zuwa kaza abin da zai faru ke ga daga lokaci zuwa kaza abin da zai faru ke ga kuma abin da suke faɗi nan kuma wallahi shi yake faruwa ba gaibu suka sani ba amma ilimi ne sun yi karatu suna da ilimi suna da thakafa suna da wayewa sun mallaki arziki sun yi kokari sun mallaki duniya da komi she suka yi ma manzo Allah tankiya suka ce ma ya rasulullah ai sibghatullah ba ana nufi da shi addinin musulunci bane addinin mu ne yahudawa domin a cikin madina ma in balarabe na son kudi yayi aiki sai ya zo wurin ba yahudi wurin su zaka zo ka nemi lo ka zo ka nemi rance su baka kudi in sun baka rance an yi takarda a ajiye ka biya with interest in lokacin biyan kuma ya kai shehu ga ba yahudi zai tambaye ka ya kai wani rance da na baka lokaci ya kai me kake cewa in ma ka biya ni kudi na duka baki daya da interest nan ko kuwa in kaga abin ya dame ka interest nake kai nan biya ya so in kara maka umar mudda kuma in kara maka period kudin ya saura wurin ka with more interest don as long as kudin je saura a wurin ka nan the more interest you will pay shike tafiya duniya a yau kaga yau bankin da ke wai da mun ga duka da mu da malumma da wane ne
da mata takimu muna layi ne muna jerin gwaro bakin banki me muke bukata muna bukatar loan hususan ma irin microfinance da ake budewa loan kowa ke bukata bankin kuma bai baka loan nan without interest ya kara maka interest qur'ani kuma yace da kai kuma interest kuma haramun ne amma kaga kafiran duniya sun doke hankali suka doki ilimi suka doki wayewa suka dauki lura suka ce bar mu bar musulman suna sallah sun sa jallabiya sun sa hulla sun sa abaya sun sa fatakari sun sa three pieces abinda suka sani kenan an kai kiran sallah su yi masallaci su yi sallah amma abinda musulunci suke yakin nan mu mun bar su su yaki abin su za su yaki addinin su ba sani ba musulunci ya ce da kai launin haramun ne kai ko yau inda za a bincike mu yanzu nan wanda zai tashi a wanga mazaunin tafsirin mu ga ba da bashin banki ba daya daya ne da shi ake rayuwa a yau yanzu ina musulunci mu haka ne ubangiji Allah ya ce ar-riba haram lokacin da ubangiji Allah ya ce riba haram shi lokacin kuma a ya riba je zama ya inta je zama haram innamal bai'u mithlu ar-riba yanna in ka zo neman 10 million in na baka 10 million in zaka biya ka kara min in ma 10.5 ko 10 ko 11 million ko 12 million karin da yazo kan nan tuka riba na kenan shine interest wannan ne haram shine suka ce ina bambanci da zan dauki 10 million nan in je in sai kaya in sai da wannan kayan in samu riban 2 million shine baka 10 million nan rance in zaka biya ka kara min 2 million ba dai bane wannan da wancan ba dai bane qalu innamal bai'u mithlu ar-riba sai ubangiji Allah ya sauko da aya al-Qur'ani yace ya rasulullah ka basu labari ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba ubangiji Allah ya halitta muna kasuwanci ubangiji Allah ya halitta muna kasuwanci kasuwanci halal ne amma riba haramun ne kasuwanci halal ne mu yi in ka dauki 10 million ka je kai business sai ka samu riba 100 million naka ne halalin ka ne ka dauki 10 million ka samu riban 1 billion riban ka ne naka ne halalin ka ne musulunci ya baka dama amma ka dauki 10 million ka ba da rance sai aka baka 11 million ko aka baka 10 million tare da 100,000 cedis wanda ya karun nan haramun ne riba ne wanga shine addini musulunci ina tunawa wani rana ina lecture almajirai sai wani malami yace ai abin da nake fadin ga bai yuwa ya je yi abin ga ya tabbata ina magana ne kan bankil islami islamic bank sai shi malamin na ce da ni ai islamic bank bai yi eh abu da islamic bank ya collapse yace mishi bai sai je collapse yace ga bank ka je ka haya wuri ka haya babban gida ka gyara gidan ka dauko ma'aikata ga motoci ga air condition ga computers ga gadgets da ake bukata na aikin finance yau ke ka kawo mutane sai ka ba mutum 10 million rance in je biya ka ya kawo maka 10 million ai kai bashi magana shi nace subhanallah kai ne baka sani ba akwai islamic product sosai da ubangijin Allah ya ajiye mana wannan product din nan islamic banking kenan ba na islamic banking in dai mun iya mu remove interest ne ke cikin transaction mu remove interest din nan mu samu wani abu daban mu iya mu kago makan abinda zabu ya mu samu riba without interest shine halal zan ba ku product dai ko biyu na islamic banking don ba batun finance muke yi ba ba batun banking muke yi ba product islamic banking yanzu haka conventional bankers nan tewa sun je sun sato wannan product of islamic banking suna yi kana ganin motoci musamman ma buses sai kaga an kawo one bank ya doki wani somebody shi ya banne a baya continental bank kaza kaza standard bank chartered bank menene menene bank ma'anan shi kenan yanda ake yi ne inda islamic banking ne sai kai ka zo kana bukatar rance
zaka je ka sai bus kana bukatan 2 billion old Ghana cedis zaka je ka sai bus da kaje conventional banking shi aka ce da kai mun baka wannan amma ka biya interest misali kaman 500 shi sa in ka karbi 2 billion ka biya 2.5 billion mana wannan karun nan interest kenan in suka baka haka zaka in kai wannan transaction nan haram amma kazo islamic banking yanda zamu yi ne sai mu ce da kai kana bukatan 2 billion ka je ka sai bus wani company ke yin wannan bus sai ka nuna mana sai bankin nan da kanshi cire mutane a je wannan company nan maybe japan company whatever inda ake sai da irin bus nan a je ai kasuwanci kasuwancin nan basin ya saya 2 billion kaman na kafadi bankin nan je sai wannan basin sai sa sai bankin ya aje maka lokaci kamin lokacin ranar ya kai in ka zo ka iske ga basin nan aje sha ce da kai ba basin ya kake bukata ba eh shi kake bukata to ga basin yanzu bas bankin nan je fara transaction kuma da kai shine me the bank is now to resell the bus to you yanzu bankin je sai da wannan bus nan kuma ya baka je sai da baka at the price of 2.5 billion the same price ne wo lura daga nan bankin je sai da wannan bus kuma ya baka at the price of 2.5 billion she kukai da kukai wannan kasuwanci she ka sai bus nan hannun bankin nan at the price of 2.5 billion wannan ba haramun bane wannan ba haramun bane duba wani technical aikin da akai kadan shine me an cire interest nan ciki yanzu bankin ya sayar maka 2.5 billion sai kai time of payment maybe every week in ka je akira ka buga ka zo shikenan kai sales kaza kana biya saboda kai da bank kuka yi sharaka cikin wannan abin bankin ya kawo somebody sunan shi manda gefe wannan mota kana aiki in ka biya kudin ka kare sai bankin ya cire sambodin nan yanzu ka zabo kai ke mallakan wannan basin kai kadai in ka lura 2.5 da kaje neman 2 billion daga wani bank aka ce an baka amma ka biya 2.5 billion muka ce wannan karun na interest ne gashi ka zo nan da kuma bank ya sayar maka wannan same basin nan kuma at the price of 2.5 billion wannan ba riba bane product akwai product kuma na biyu misali shine kaga wani kaya kazo kana neman rance da kaje bank shaka ce maka wan garance in an baka kana bukatan 1 billion in an baka 1 billion na ka biya 1.5 billion abinda bank ya je ma kenan da kazo bank islamic bank sai muka ce to shikenan mun baka wannan kudin amma sharatin da zamu da kai ne riban da zaka samu akan wannan kayan nan mu da kai mu je on time on paper either mu saya 50% 50% ko kuwa 60 40 ko kuwa 40 60 ko 55 45 almuhim yanda zaku dace she yasa kai dai an baka 1 billion ka je ka sai kaya ka sai da kayan in ka sai da kayan asalin kujin da aka baka ne 1 billion ka zo ka biya ka ba banking riban da yazo nan kai da bank kun aje sharata kun yi terms kun aje riba ya zo kaza ne she ka cire naka ka doko na bank kuma ka bashi irin wanga abu kuma ba haramun bane domin riban nan ku duka kun san asali kuma ya san percentage da zai samu irin wannan aikin nan kuma riban bai zama the same kowane lokaci ya yi je bisa riban kuma ya yi fall down it depends kan abin ga yanda market ke tafiya wanga karo mun baka banki ya samu kudi don riban ya zo da yawa she 60% din bankin ya je sama yayu da kaje ka sayar she ka samu maybe kamar 100 million riban da ya zo kenan kaga banki na da 60 million da 40 million she ku kaje kuma na biyu ka zo ka karbi kudi aka baka da kaje ka sayar she ka samu maybe kamar 10 million hariba ya fadi 10 million nan bank na da 6 million kana da 4 million hakeke to irin wanda transaction wanda daidai ne ba haramun bane kuma since aka establish islamic bank
tun cikin 1967 or so da aka fara up to date ba a single Islamic bank da yake ya bankrupt ko ya collapse ba shi ba single Islamic bank da ya collapse cikin duniyan ga duka amma ga banks muna samun labari collapse suke yi ne je Europe ka gani saboda haka yanzu ba in ka je European banks da yawa sun bude wani abu wasu suna kiran shi what Islamic window da bawon policy da suke yi ba su ce ba Islamic bank ko Islamic window da Islamic accounts cikin su ne don sun gano kaman kai abinda Qur'ani ya faɗi nan shi ne the best system da ya kamata ya mutu ya transact batun arziki in ka bi wannan kuma baka hasara amma ga yi sun bi da manya-manya riba da suke bukata still they are collapsing banking collapse da yake yi security ne babar kusan abinda ke ciki ne don in an bar ka san kaman banking na sun yi hasara kaza ka ce ka tunda banking sun mara hasara bari mu je mu fara withdraw kudi na in ka withdraw ka ga ya ma dan uwanka ka ga ya ma shikenan in the process ko waje na cire kudin shi the bank is about to collapse banking ya collapse shi yasa ko da banking yayi hasara ma ba fadi su da Bank of Ghana ne an san yadda za a yi a farfar da bankin nan kuma ya tashi ya sai akan kafafu shi yasa Islamic system of financing nan shi ne the best da yake zai hallale muna mushkilar mu duka baki daya na'am قل أتهاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم معنى هذه الآية لكم دينكم ولي دين وبنجي الله يا سوكو دا مسلمين يا أيكو دا منزو الله يا تبتد قا قرآن يا سوكا قرآن يا بينا مكوك عمر wanda zai musulunta ya musulunta wanda bai musulunta ya sauraka sauran abin da ke ciki ka kusa ya kuna tankiya da mu musulmai a lana a amaluna aikokin da muka aikata yara tai ga mu walakum a amalukum ku kuma aikokin da kuka aikata yara tai ga ku abin da kai Allah bai daukan laifin ka ya bani ya dauki laifin na ya baka babu wala taziru waziratun wizra ukhra abinda iyayenmu suka aikata sun tafi da shi ladan su ya bi su shedan kirki da aka yi musu ya tabbata ga su mu ma mu kuka da kanmu mu samu irin wannan shedu na kirki mu gani mu ma in mu mutu an yi mana ko ba za a yi mana ba Allah bai roƙan laifin wani ya ba wani ya roƙi alkhairin wani ya ba wani ubangijin Allah bai yin wannan in kana da uba ba annabi ne kasancewar ubanka annabi bai gwada cewa tunda babana annabi ne ko da ni ban zama musulmi ba in na mutu ina cikin alfarman ubana ba gaskiya ba ne dan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ubangijin Allah ya hallakar da shi kuma ubangijin Allah zai tara ciran tashin kiyama cikin safin miyagun mutane yan wuta Allah zai mai azaba cikin wuta lokacin da ubangijin Allah ya tabbatar da wannan hallaka a duniya annabi Nuhu alaihi salatu wassalam Allah ya nuna mai dan shi yana fama a cikin ruwa yana kira dan sa yace ya kai dana irkab ma'ana wala takum ma'al kafirin ka zo ka hawo da jirgin ruwa tare da mu kada kasance cikin wadanda kafirai mai dan nan yace ba uban nasa annabi Nuhu yace ya kai ubana sa'awi ila aljabal ya'simuni min alma na yi kokari a hawo da dusi dusin ya tar daga barin hallaka na wannan ruwa suna ciki uban na ce rashi a la asimal yau yau wanga rana ba wannan Allah zai kiyaye shi sai wanda ya zama musulmi yi kokari ka kusa da jirgin ruwan mun kama hannu ka mu saka ka a ciki wa hala bainahuma mawj shi Allah ya bar mawj mawj shine irin kunfa da ke gudana a cikin ruwa ya zo ya faso ya raba sakani annabi da dan nashi gaba daya kun fanna wucewa annabi Nuhu bai ga dan nashi kuma ba fa kana min al-mughraqin ya kasance daga cikin halakakku ba shi kadai ba annabi Lutu alayhi salatu wassalam annabi Lutu bawon Allah ne annabin Allah ne manzon Allah ne mutumin kirki dan aljanna amma ubangijin Allah da jiya halakar da al'umman sa ya ce illa mar'ataka kanat min al-ghabirin matanka tunna bata bauta min ba batai imani da kai kasancewar ka kai annabi Allah na aiko ka ga su ba tana daga cikin masu halaka
شيسا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون موكم مو مسلمي مميك أويا دو أبن دزام أيكتا منايين سبود الله مني إخلاص سبود الله دو أبن دزام أيكتا منا فامان يداتي دا أبن أبنجي الله كيسو كما منا سرك كذوكا تمو ميكما سبود الله saboda ba wannan ya hore mu da wannan bauta shi Allah ba mai saka mu na kuma shi Allah wannan duka na gode cewa mu yi ikhlasi a cikin aikin mu kada mu bari riya ya shiga a cikin aikin mu yau aikokin da muke yi wa'azi da muke yi karatu da muke yi sallah da muke yi bauta da muke yi baki daya jama'a ku yi min gafara riya ya mamaye mu riya ya mama ya aiki mu duka baki da ya kare kowa na son yayi abin nan a san kaman yafi kowa saboda shi kaga mutum abin da bai zamo rigima ba ya kamata ya zamo rigima abin da ba batun tashi hankali ba hankali ya tashi ron wanga da wallahi ban yadda kai kuma ka ce baka yadda muna abu saboda Allah ina batun ban yadda baka yadda a ciki tunda kana yi saboda Allah barma ubangijin Allah shi je yi sakamako ubangijin Allah shi je judge ubangijin Allah shi ya san me yi saboda Allah kaka bar aiki saboda Allah ya zama muku rigima in ya zama muku rigima shi ne wa saboda Allah kuke yi ba kuna yi ne saboda mutane su san kaman kuna yi idan mutum kuma je yi bauta saboda mutane su san ya iya su san shi ke yi su san yafi kowa su san shi ne shi to riya ba ta aiki riya ba ta aiki wallahi duk wanda yake aiki a nan duniya yana yi ne saboda a san yana yi ran tashin kiyama sai ubangijin Allah ya ce da mai shin ka je wurin su wanda kai aiki saboda sunnan ka je wurin su je su baka lada ina mutun yaga lada ina mutun yaga azaba ina mutun yaga aljanna ina mutun yaga wuta baka da shi shi yasa aikin da zakai wa nahnu lahu mukhlisun babautan kar farko aya wa nanu lahu abidun wannan aya kuma nabi kuma wa nahnu lahu mukhlisun ma'ana ibadan da Allah ke son mu yin nan laysa al ibada faqat laysat al ibada mujarrad al ibada innama al ibada ma'al ikhlas ibadan da yake ba ikhlasi a ciki wallahi ibadan mai da amfani don kana yi ne amma baka samu lada ce sa ubangijin Allah ce da mu manzo Allah ka gaya ma al ummanka قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله لله رب العالمين لا شريك له لله رب العالمين بوتنك كي دبك يا رايوانك عبدنا ذاك رايوانك هرانا متوانك تينك دا شانك دا تفيانك دا مغدنك دا كومينك إذا ما كنا ينسبوا دا الله kai saboda maslaha al'umma musulmai kaka yi saboda a ce kai ne in ba don shi ba ka ce in ba don ni ba kamar da muke buƙaji muna faɗi wanga duka yana share ba bawa lada shi yasa mu yi la'akari sosai yanda za a yi bautan mu kada ya zamo ya kusanta da ar-riya li'anna ar-riya ta'kulu al-a'mal kama ta'kulu an-nara al-hatab kamar yanda yake kasar wuta tana cin tabu haka riya yake canye aikin bawa ubangijin Allah ya kiyaye mu da riya ubangijin Allah ya kiyaye mu da riya ubangijin Allah hanshi ibadun to muna tafsiri mun ga dai baki sun zo mana mun ga honorable chief executive na asakori bampong ya zo da tawaga yau kuma gashi Allah ya sauko mana da babbar rahama shi da ai mu na ruwan sama na rahama mun yi kokari mun samu karatu kuma ga dadin kai da yake ya zo mana kare kuma ga dan uwan mu kuma kani mu ne dan uwan mu ne yau kuma Allah ya bashi wannan matsayin shi ne shi ya zo je kulawa da wannan unguwa duka baki daya da wannan unguwan yana karkashin district shi tunda ya zo mana za mu bashi dan lokaci kadan la'alla yana tare da wani jawabi da je ba mu labari akai shi yasa mun mai ka abin magana mu ba
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.